To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi alkawari cewa yanzu za mu ke kawo muku sababbin bidiyoyi akan abubuwan da ya shafi magunguna na gargajiya kan ciwuka da ke damun ɗan adam da ma shawarwari akan yadda za mu kula da lafiyarmu da yadda za mu kula da wasu magunguna da suke illata mutum. To a yau dai akwai magani da muka kawo muku bayani akan shi, wanda ba za mu tsawaita bidiyon ba saboda wannan shine bidiyon mu na farko, kuma insha Allah daga wannan za mu ke kawo muku waɗansu masu yawa in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Yau za mu kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi diabetes. Masu cutan diabetes ana kiran shi ciwon suga ko? To idan kana fama da wannan larura ta ciwo, abin da za ka fara nema a nan shine za ka nemi kuɓewa, ɗanyen kuɓewa sai a yayyanka. Bayan an yayyanka wannan ɗanyen kuɓewan sai a jiƙa shi ya ɗauki kwana da kwanaki, ya kai kamar kwana 3 kwana 4. In ya ɗauki kamar kwana 3 kwana 4 yana jiƙe, sai ka tace wannan ruwan. To wannan ruwan za ka dinga sha safe da rana da yamma, safe da rana da yamma. To insha Allahu za ka samu sauƙi. Duk lokacin da ka gwada haka, in dai kana da matsala ta diabetes, idan ka gama sha kamar na sati ɗaya, kwana 10, sati 2, ka je asibiti a gwada. Idan an gwada ma diabetes naka su gaya ma akwai ko babu, insha Allahu in dai kana tare da wannan matsala ɗin za ka samu sauƙi da yardar Ubangiji. Bidiyon mu na gaba kuma za mu kawo muku bayani akan matsala da take damun 'yan uwanmu, kansa da take damun maza da mata. Insha Allah za mu zo muku da cikakken bidiyo akan yadda za ka kula da mai kansa, yadda za ka kare kanka daga cutan kansa, yadda kuma idan har ta same ka za ka yi ƙoƙari ka samu magani ka warkar da kanka da yardar Ubangiji insha Allah. Mun gode. Idan har baka mana subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar like, saboda hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ga cewa mun zaƙulo muku wasu sababbin bidiyoyi.